请问在哪里挂号？在1层。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。多啊，去给视力木那可用声浪去啊，扫嘎给外头汉语简单说。你先看的可以木库马哈宾，大家南不宁北京。托马苏卡鲁木亚祖巴里木发拉达拉什么的要？请问在哪里挂号？在1层。请问在哪里挂号？请问在哪里挂号？Wana jumlah tanah nufin berkade a inane ake ing register。请问，wato ini mana shine to alla ina da tambaya a wannan wuri kuma ana nufin barkade ko sanude。在哪里 a inane 在哪里？挂号 ing register 挂号 ing register。请问在哪里挂号 ？Barkade a inane ake ing register。在1层，在1层，1层 ana nufin bene na farko daya kenan daya ko farko 层 bene ko hawa 在1层 a hawa na farko。to masu karon mu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau。请问在哪里挂号？在1层。to ƙarshen shirin kenan kan dai ke cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。